finesse. Wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, ina fata dukan ku kuna cikin ƙoshin lafiya. So a farko sunana Abdulaziz Abdallah, kuna tare da mu a nan tashar mu ta Abdul Big Show channel, wanda a yau nake farin cikin gabatar muku da yadda za ku iya tura babban emoji ba tare da ka using wani application ba, wanda I believe most of the application za ku gani yanayin yadda emoji din yake fita za ku ga baya clear kamar yadda zan nuna muku a yanzu. So ina fatan, so yawa, almost tashar mu za ta rinka magana ne akan everything, domin cewa na gaya muku tasha ne na Hausa a duk inda suke, kuma za mu rinka kokari dukkan wani abu da muka gani zai zama useful a gurin Hausawa za mu rinka kawo muku shi. So ina fatan idan baka yi subscribe na wannan tashan ba, ko kuma wannan shine zuwanka na farko wannan tashan, za ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin sanin daidai lokacin da muka sa sabon bidiyo, don za mu rinka kawo muku abubuwa da ba kwa tunani. Tafiƙin da za mu yi magana a kai yau kai tsaye. So a farko, a yadda kuna gani dai gama a cikin irin chat da muka yi da wani. So da farko sai ka zo ka shiga kyamara. In ka shiga kyamara sai ka toshe kyamaran daga baya, sai ka danna snap, sai ka yi snapping picture. Sai ku zo, kun ga gashi nan ya baka na place da za ka iya edit. Sai ka zo ka danna wannan emoji din, za ku ga duka ya haɗa emoji din da yake cikin WhatsApp din. Sai ka choosing wanda kake so. Bari mu choosing wannan, na san most of our people suna son wannan emoji din. So abin da yasa nake nuna muku wannan kai tsaye, in ka tashi da farko, na san akwai application da ake downloading big emoji of WhatsApp a Play Store. In kuka yi downloading wannan na big emoji din, kuna ganin yadda nake zooming din shi, zaka iya zooming din shi as big as you want. Wancan bai kai quality din wannan ba. Abinda nake so, abinda yasa muka dauko wannan direct, sabida we shouldn't do that. Kamata mu fara editing before me sending nashi. Let's mu sake another one, duk ba zai zama damuwa. Kuna gani wancan bai quality din wannan ba. In ka tashi ka fara sa wancan din, sai kai comparing da wannan da nake nuna muku, zaka ga wannan ya fi quality. So abin da yasa ban kawo wancan application din ba, saboda kun ga direct muna magana akan yadda zaka samu big emoji ne a WhatsApp, ba ruwa da wannan. So kafin kai sending sai ka danna nan irin edit cotton kenan. Kuna gani gashi nan na kusa da shi emoji din, wanda kun ga yanzu ga wannan mai round din shine muke kai. To sai ka dawo na kusa da shi, ba na kusa da ta din ba, kun ga zai kawo muku wajen cotton. Sai kai cotton din shi yadda kake so kaga ya zama. Sai kai cotton nashi iya yadda kake so ya zama, haka za ka yi cotton nashi. So in kuka ɗauko kuka comparing, za ku ga wannan ɗin da muke, za ku ga ya fi clear akan shi wancan na Google Play Store. So kun gani, kuma wannan kana da right da za ka using ɗin shi iya girman da kake so. So kun gani, sai mu ce don, kun ga yadda ya fita ƙato, sai kuma sending. So yanzu kun ga yadda ya tafi. So shikenan, that's it, as easy as writing a check. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma in kun ji daɗin bidiyon nan, ina fata za ku ba mu huge thumbs up, ma'ana ku ɗan yi liking bidiyon. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashan, in baka yi subscribing ba, ka danna subscribe button, ka danna ƙararrawa, domin zan rinka kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani, abinda ba ma ku taɓa tunani ba. Inda na duba na ga it's going to be useful to mutanenmu, insha Allah zan rinka kawo muku. So kuma ina fatan za ku liking, ku yi share da abokananku. Mu haɗa bidiyo na gaba. Thanks for watching.